annabi salamu alaika annabi salamu alaika mai duwa ila hamdu mai duwa ila hamdu assalamu alaika huwa Allah Allah huwa Allah Allah kai ba nan bare ai ka dai ka yawa dukan kauni sun gaza masa ya tuka alo Muhammadu ya ana Muhammadu kai ne nan da ka go cewa